don Allah malam kai cikakken bayani akan gwajin genotype da ake yi kafin aure. Da yawan mutane suna cewa yahudanci ne saboda an fasa aure da yawa a dalilin genotype. To dama komai ya zo ana samun wannan, amma dai genotype shine a tantance wannan halitta da Allah ya yi mu, masu AA da masu AS da masu SS da masu ma wani abin daban suna nan da yawa, amma waɗannan su suka fi shahara uku. Sai a ba da shawara mai AA da mai A za su yi aure, mai AA da mai AS za su yi aure, mai AA ko da mai SS za su yi aure ko tunda za a samu AAA ne, amma AS da AS sai nan ne ake ganin za a iya yin aure ko ba za a yi ba. Su ma akwai saɓani tsakanin likitoci, suna ga a cikin 'ya'yan da za a haifa za a iya samun AA ya ɗauko A daga babansa ya ɗauko A daga babarsa, za a iya samun AS ya ɗauko A daga babansa ko babarsa ya ɗauko S daga babansa ko babarsa, za kuma iya samun SS ya samu S daga babansa S daga babarsa. Amma AA da SS lafiya lau, saboda kawai kariya za a samu tunda uban duk mai A ne, uwan duk mai S ce, kaga zai zamo S daga babarsa ittifakan, zai samu A daga babansa ittifakan ko to amma kuma SS da SS shine ma mafi munin ko tunda duk ba su da lafiya kuma za su haifi ma wanda shi ma ba shi da lafiya. To saboda haka wannan wani ilimi ne Allah ya kawo. Da ba wannan ilimin ai ba cutar ce babu ba, a'a da ba a san ilimin ba sai aka ba wa cutar wani suna daban. Idan aka haifi yaro da sakila me ake cewa, sai a ce aljanu ne suka shafe shi, shan inna ne. Kamar yanzu da aka dinga samun polio, kafin a gano ciwo ne da ake sha ta hanyar cin ko shan ruwa mai tutu a ciki ko mai kwayoyin cuta da ake samu daga tutu. Kaga da ba a gano ba aka yi ta dangana wa inna, ashe innan ma Allah ya isa take yi. Da ilimi su aka gano ba sa hannun inna a ciki, kaga shikenan yanzu kaga an daina abu. Zai zama fiye yaran da ake haifa babu wannan, su kurkunu duk an yi su karzuwa, su kwarkwata, su makero, duk fa ilimi ne ya kore su. Cuta da a cikin garin nan ni zan lissafa maka 50. Allah sai lissafa maka 50, duk ciwo ne, dan dauro, dan wane ne gashi nan, makeruwa da wancan takadin nan, kora da wannan mai tambara nan shine makero, ha gane, da karzuwa da kirci da wane ne gasu nan, da kesbi da lagwada da skare gasu nan, ciwuka ne iri amma da aka zo kun san da kamar yanzu unguwanmu waɗa ɗaya muke da ita, ga randuna nan kowa sai ya shaye ba abin da ya shafi ko ba a yi wannan, duk ba unguwa akwai randuna ba, moɗan ba da ita kowa yake shan ruwa ba. To sannan mun zo shan abu, mun zo shan kunu da ludayi ɗaya ake zaga, ko kuma fara a kama da ludayi ɗaya, ko kuma a kama ƙwarya ko ya tsoma bakinsa. Yanzu duk ana yin wannan da an daina. To da mai ciwo da mara ciwo sai a haɗu, tunda ba ilimi in ciwon ya kamu sai a ji a jingina wani abu. Kwarkwata kuwa da kuɗin cizo da tsutsa da ruma duk gasu nan da a jikinmu. Sai ka aje rigarka duk mu fito da katifin mu shanya su a rana, ga kwarkwata na tsere, ta sha dukan rana, tana tsere, ana biya ana kashewa kyas duk nan ɗinka ya goggoge saboda yawan kashe kwarkwata. Amma duk ilimi yanzu ya kori kwarkwata, ko mata ma yanzu ba sa barin kwarkwata a kansu. To ilimi ne ya ta zuwa ake ta abin nan, haƙora su ballake yanzu gyara su ake, leɓe iyage kyauta ma yanzu ake aiki. Ilimi ya zo a kara makalla, sai kuma a kori ilimi a koma jahilci. Ba annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dawo ibadallah, fa inna lalun yau da ila wala dawa. Babu wani ciwo face yana da magani, kawai rashin sani da yake damu. Saboda haka wannan ilimi ne ya zo cewa ana iya tantancewa a ga mutum yana da ciwon hanta. Da sai dai kai ta aman jini a ce jifanka akai, a ji a taimaka hayaki, nan ku kawai ciwon hanta ne. Ka gani su yadda ake ɗaukan tarin fuka ɗin nan duk ana gani da ba a san hanyar da ake ba.
kutare yanzu da wuya haifin mai kuturta, su paralyze da duk an ɗauka aljanu ne, sai daga ba aka gano ashe wasu abubuwa ne gashi kaji jini kaza. Ilimi ya zo aka rama kalla, ba a inkarin ilimi tunda ba aka yi surkulla a da balle ilimi yanzu. Saboda haka shi yasa aka yi doka cewa in za a yi aure a dinga gwaje-gwaje waɗannan abubuwa, gwada genotype, a gwada HIV, a gwada hepatitis, a gwada wancan ciwon hanta shi da hepatitis ɗin ko, to a gwada genotype, kuma a gwada hadda ma wannan na drugs. Yanzu mun ƙara ma da drugs, saboda yanzu kawai sai ga yarinya wallahi tana shaye-shaye ba a sani, ko mijin yana shaye-shaye ba a sani, sai an yi aure ɗaya dinga naushin ɗaya, ka gani ashe mahaukaci aka aura, ko kuma mahaukaci aka aura mata. To saboda haka shi yasa muke karawa da gwajin kwaya da gwajin kwakwalwa, tabbata cewa mutum ba mahaukaci bane, ita ba mahaukaciya bace. Kuma fuka ha'uda da ainihin ba su da magwajin waɗannan abin, sai suka zuba cututtukan nan a babul khayar. In ka karanta askari za ga ya kawo ciwuka guda 13 da in suka bayyana bayan aure, 5 ga namiji, 5 ga mace, 3 ga namiji da mace. In sun bayyana bayan aure, to sai mutum ya mai da mata a biya shi kuɗinsa. Don sai zama za a gane kafin aure, kaga ba sai an ɗaura ba kenan. Sai ce akwai jununu, ashe mahaukaci aka ɗaura mata aka ɓoye, ko mahaukaci aka aura maka aka ɓoye. Akwai baras, a gani akwai juzam. Baras nau'i ne na kuturta, amma kumburi za ga mutum yayi yana fashewa yana zubar da ruwa. Juzam kuma shine wanda zaka ga tana yanke gaba-gaba, ta yanke gaɓoɓin farko, ta yanke gaɓoɓi na biyu, har sai ga mutum ya da babu gaba ko ɗaya, duk ta cinye gaɓoɓi, suna yi suna faɗuwa, sai dai ka tayar da za baka gaba ɗaya, ba gaba biyu, ba gaba uku. To wani yana da wannan, kuma takan fara daga tambari kamar tambarin sile a jikin mutum, daga nan sai ta fara faɗi. To idan akwai wannan ga mace aka ɓoye wa namiji, ko ga namiji aka ɓoye wa mace, bayan aure sai kawai ka ga dabbaran kuturta a jikinta, sai ka mai ka ci a baka kuɗinka, ya ka sadakin ka kashe da duk dukiyar da ka kashe, tunda babanta ya san akwai ya ɓoye ma. Suka ce amma abinda ba zai cuci auren ba, amma da an ɓoye maka, kuma ta yi hatsari, kafa ta ɗaya ta cire, sai aka yi mata artificial, shikenan ka ganta a tsaye malam tana tafiya, ashe a bayan ga take ba, kafa ɗaya ce ta katako, wai kaga tana tafiya haka ka ce kawai ne akwai yanga, ko shi ta ganshi yana tafiya haka, ashe kafa ɗaya ce ta katako. To sai ka ce mata kafa kaɗai ta katako ce, tunda dai ka burge ta haka. Sai da aka yi aure, bayan ya aure shikenan mutum ya shigo ya ce bismillah, ta ga zara kafa ya rataye, ko ka gaba ta cire hannu ta rataye, ta bismillah mai gida bari dan huta, sai ga ta cire haka, sai ta cire haka, ta rataye haka, ashe amarya ka bi hannu ɗaya ce nan. Za a mai ba da kuɗin ka, malamai suka ce a to ai me matsala a nan na? me matsala game dai da aure, me matsala? Me za ta yi maka da wannan hannun guda ɗaya da rashin zai saki? Akwai matsala? Ko kuma idan ne ashe guda ɗaya ya cire, sai ta ji aka yi wa mata na artificial aka sa, ko kaga tana maka kilkifta, ashe kifta shi ake don ya zauna sosai, ga kuma ka ce kai wannan yarinya akwai kyau, daga cikin kifta akwai kyafta ido, sai da ka auro ta shikenan ta za ta wanke ido, sai ka gani haka, sai ka ga an cire wancan, an wanke kwarmin an mayar. Yaya akwai matsala ko? To wannan sai aka ce to sai an maka bayani irin waɗannan, ko ba sai an ma bayani ba? Suka ce amma idan abu ya shafi gaban mutum, misali gabansa ya zama guntu rabi, akwai wanda ake hatsari, ko Allah ya kiyaye wani ya taɓa wani a sirdin keke, ka san akwai sirdi da muke hawa muna yara, ruwan sirdin ne kawai, wallahi ruwan sirdin ne, wannan karafin nan, wannan sufurin ɗin guda biyu na baya da waɗannan dogayen sandunan, babu wannan fatar, amma Allah sai a hau.
to shine wani irin wannan kawai sai gabansa ya shiga tsakani ya murɗe malam sai ya rabe biyu. To irin wannan in ta faru ko marena su shiga ciki su cire ko su lalace sai an yi operation an cire su, don an cire su ba haihuwa. To ka gan ba wannan ai kullum kana da wando ba za ta gane ba, sai kai mata bayani ne. Ba da lada. Allah gara ba da iya kowace. Sai ka mata bayani a gani. Ko kuma ya zama misali kai kuma ashe ita ma ashe an taɓa mata operation ɗin haɗewa fitsari da bayan gida, tana da lurar haɗewa tana yoyon fitsari sai ta ƙi gaya ma, sai da kawai sai kaga kashi ya fito ta nan fitsari ya fito ta nan, to yaya kaga. To duk waɗannan abubuwan suna nan, sai ya kawo 5 da suka shafi mata. Akwai warin gaba, akwai toshewar gaba, akwai buɗewar gaba, akwai haɗewar gaba, akwai fitowar wani ƙashi a gaba. Duk waɗannan da can ba ilimi sai a ɗauka in mace tana da wannan sai a ɗauka larura ce, sai a je a sa wanzami ya ƙara ta, ba a ɗauka larurar daga can ƙugunta take ba, sai a dinga yanka fatar, a yanka a sa reza a ƙara ta, ana ga kamar larurar daga nan ne, ba daga nan ba ne. Wata kuma in ta buɗe gabanta yadda ka san an buɗe shadda haka wari yake fita. To wannan warin shi ma yakan jawo matsala. To in akwai shi yanzu Allah ya sa duk an samu magani na likita. Har waɗannan ƙashin da malamai suke faɗa bai fitowa mata da haɗe wannan da abin nan duk ana operation. Ko kuma ashe mata maza ce tana da duka biyun. Sai da aka ɗaura aure kaga abu biyu. Na'am? Za a tafi asibiti a operation ko a cire ɗaya. Tabbatar da ɗaya, tabbatar da wanda ya furin jayi. An tabbatar da na mata ka zauna da ita, an tabbatar da na maza ka sallame ta. To waɗannan duk fuka haƙu, duk waɗannan da yake gaya muku suna nan a cikin askari. Sauran manyan tafai a cikin babun khayar suke kashi, babul khayari. In ka ce babun zaɓi bayan aure, to waɗannan abubuwan za a lissafa. Cututtukan da suka shafi maza da ba a gani da ido, cututtukan da suka shafi mata da ba a gani da ido, da cututtukan da kuma maza da mata suna iya samuwa. To in akwai wannan, waliyin mace ko mahaifinta in ka zo sai ya maka bayani, ya ta fa tana da larura kaza, lafiyar ta lau, amma duk sanyi in ya zo sai dai kai hakuri, hauka take da sanyi. Ko a ce wannan mijin da kika gani alhamdulillah lafiyar salau, amma fa in sanyi ya zo wallahi ba lafiya. Za ki iya wata 3 ne kawai, wata 3 ya wuce zai dawo normal. Haukansa arid ne, zuwa yake lokaci. To kaga sai ai bayani ta san yaya za ta zauna da shi. Duk wata 3 sai ta koma gida a kashi shi kuma gidan mahaukata, sai an gama sai a da a ci gaba, a samu magani. To duk waɗannan abubuwan suna nan. To yanzu sai Allah ya kawo mana ilimi, sai mu ki ilimi za a iya gane duk waɗannan abubuwan. Wasu kuma wanda malamai suke faɗa duk za a iya operation a cire su. Kun samu mushkil, kun samu zakkar, kun samu annas, mushkil, duk akwai maganin waɗannan yanzu. Idan namiji ya furin jaye sai a cire abin matan, in mace ta furin jaye sai a cire abin mazan. Yanzu aka ga wata ran mace ga nono ga gemu, haka zaka je zance? Shi ne suka ce to ke gemu ya naga gemu na ga nono, mace ce ke ko namiji? Can fa ƙasa me a ƙasa kuma? Kaga ta ce can ma ƙasa biyu ne, to kaga ta ce a to assalamu alaikum. To duk waɗannan abubuwan yanzu Allah ya kawo ilimin da za a ware su. To sai mu tsaya kuma mu ce ga ilimi ya zo ba za a aiki da shi ba. To shi yasa wanda duka ji mu ma da farko da aka hana abin gani muke kamar yahudanci ne. Amma muna ta karatu, muna bincike, muna shi yasa malami in kana karatu kullum ilimin ka karuwa yake. Abin da aka san ka akai jiya ta yiwa ka canza shi yau. Abin da aka san ba ka yi jiya ta yiwa dawa kana yi. Shi yasa mai yin bincike, ɗalibin ilimi da yake karatu yake bincike kullum a cikin canzawa yake. Wani abin da baka san shi da kyau ba sai ka ɗauke shi da zafi, sai ilimi ya nuna maka ba shi ne mai zafin, to sai ka ci gaba da zafin. Wani abin da ka ɗauka bayi da muhimmanci sai ilimi ya nuna maka yana da muhimmanci. Wani abin da ba ka yi sai ilimi ya ce maka akwai shi. Wani abin da kake yi sai ilimi ya ce babu shi. Sai kai ta canzawa kana gyarawa. Amfanin karatun kenan. To karatu ba zai ƙara maka ilimi
ya wayan maka da kai, ya sa ka ƙara ci gaba, abinda ba ka yi ka yi, abinda kake ka gyara, to me amfanin ilimin? To shi ne. Saboda haka ina ga bai kamata a yi ta rigima kan wannan abin ba. Yanzu ma ai ba ma shawarar ka ake nema ba. Duk wanda ya ɗaura aure inda aka kai shi ƙara kowace kotu a Kano akan bai je ya yi gwajin lafiya ba, to akwai shekarun da za a ɗaure shi. Idan aka yi ka shirya ɗauri. Ba da lada. Allah ba mu sa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika. Amin.